jama'a kamar yadda ku sani sunana Ali Muhammad Bulama, mun gode Allah da ya sake haɗa mu a cikin wani sabon bidiyo namu, kuma bidiyo na muku alƙawari zai ba ku mamaki sosai insha Allah. To wannan bidiyo namu zai ba ku mamaki, to ba tare da ɓata lokaci ba za mu je cikin bidiyo, amma da Allah kafin mu je kuma na subscribe sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To da farko dai kamar yadda kake gani ga waya a hannunmu, za ka buɗe datanka kamar haka, za ka je cikin Play Store. In ka je cikin Play Store sai ka yi searching Whistle Phone. Yanzu dai bari Play Store ya buɗe mana. Amma Play Store ya buɗe mana za mu yi searching na Whistle Phone. To ina ji datan mu nan yana mana rikici da yawa. Za mu shiga YouTube ɗin dai gashi nan, za mu yi searching na Whistle Phone ne gashi nan. Wannan application da muke gani Whistle Phone, wannan mai kaman alaman speaker haka dai, wannan da zan shiga. To na shiga cikin shi, Whistle Phone ne haka. Gashi nan Whistle Phone ne kuna gani haka. Sai duk how to use dai zai nuna mana yadda za ka yi amfani da shi. Yadda za ka yi amfani da shi zai nuna maka ƙa'idan shi gashi nan. Sai ka ce get started, ka yadda kenan kawai. Gashi nan zai kawo ma activate. To in ka danna activate wannan za ka yi magana. In ka yi magana to wayarka kaga ko tana silent ne ko ta ɓata ne ko ma a ina ne dai a cikin gidanku dai inda wayan nan yake. Kana fito da zaran kana fito wayan zai fita. Bari mu gwada muku ku gani. Kun ga irin ƙarar da yake yi ko? In dai har wayan yana cikin kira to dole zai fito wayan. Kuna ji yayi waya dai yana ta ringin. To in dai wayarka a cikin gidanku ya ɓata dole zai fita in dai a cikin gidanku yake insha Allah. To jama'a kun ga bidiyon namu ya kasance dai in dai har muddin wayarka ne ya ɓata a cikin gidanku, to wannan wayan kana fito da zarar ka yi fiton nan ko a ina yake in dai a gidanku ne wayan nan, in dai har kai fito ya ji muryarka to wayan nan zai fito insha Allah. Da Allah kuma na subscribe kada kuma ta sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.